Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 26. Afnan da Momi gaba ɗaya hankalin ya tafi cokan ga talabijin shirin da ake yi. Sai dai a bangaren Afnan kawai dai tana kallon talabijin din ne, amma ka cokan hankalin ta yana kan tunanin Aryan. Tana cikin wannan kallon ne ta ji Momi tana faɗin, Allah alhamdulillah mun gode maka, sau da yayi nasara. Da sauri Afnan ta kalle tana mai faɗin, Momi lafiya, nasarar me kuma? Kalli cikin talabijin ɗin can kiga yadda aka gabatar da shari'ar mugaye. Kallon talabijin ɗin Afnan ta yi, ga mamakinta sai daga Fadila da Kamal ana yanke musu hukunci, kuma da hukuncin kuma shari'ar a kanta ne. Aryan ya tsaya tsayin daka har sai da ya tabbatar da an yi adalci a shari'ar. Zuwa aka yi daidai da wurin inda aka rataye Fadila da Kamal. Da sauri Afnan ta rinsa idanunta tana mai faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe dama zan ga wannan rana. Daga haka ta fashe da kuka. Ran kuma ita Momi ta a cikin na mai lallashi game da ɗan babbaka bayan ta alamar ta yi shiru. Da uku Afnan da hakewa ta sai surutai take tana kuka game da faɗin, Allah sarki sai ya Arif ba su ji ba su gani ba, aka kashe su. Alhamdulillah su ma gashi na an yanke musu hukunci mai tsanani. Momi wallahi sun cutar da ni, sun cutar da rayuwata, ma babu komai tun da gashi Allah ya nuna musu sakayyarsu tun anan duniya kafin ma a je ga lahira. Momi dan Allah ina wayarki? Waya ta ga ta can Afnan. Momi ta faɗa tana mai nuna mata inda wayar ta take. Karasa Afnan ta ɗauki wayar kai tsaye ta taka a hankali har ta shiga ɗakinta. Sai ta je saman gado ta zauna, sannan ta fara shiga contact din number, tana mai neman number wanda take nema. Ai kuwa ilai kamar da dai tunani haka ta yi, ta ga an yi saving da my son. Kira ɗaya Aryan da ke can ya ɗaga yana mai karuwar a kunne. Ita ma karuwar ta yi a kunne tana mai faɗin assalamu alaikum. Daga can inda yake ya ji sanyin murya ta ratsa zuwa cikin kunnon shi. Da haka ya amsa da wa alaikum salam. Yaya, na kanwace, kina lafiya? Lafiya kalau ma yaya, kaifa? Ina lafiya. Kin daina fushin da ni? Yaya, ai ni dama ba fushi nake da kai ba. Kawai dama me? Ya katse ta. Kina kishi ne ko ga matar sakiya? Ke baki san wasa nake miki ba? Ya magana mai ɗan shan kamshi. Yaya, ai dole na yi kishin abin da nake so. To yayi kyau hakan. Ko da na taba ce miki ba na son ki ne? A yaya, ni na tabbatar shi kana so na. Dan da baka so na, ba za ka taba, a yadda ban baka labari na ba za ka taba nemo komai dangane da ni ba. Ai na ga komai a talabijin. Yaya, na gode, Allah ya kare min kai a duk inda yake, ya kara mana son junanmu da kaunar junanmu. Na gode sosai yaya na. Wanda abin da zan ci maka face maka fatan alkhairi, ya kuma bani ikon kyautata maka kamar da kai ma kake kokarin kyautata mu. Haba Afnan, wannan ai ba komai bane, kin ji ko? Kwato miki haƙi ne, kuma a matsayina na mijinki to ya zama dole in kwato miki haƙi. Na haka ki hakuri, kin ji ko? Ba na son wata godiya a tsakanin mu. Addu'ar da kika yi min ita ma ta yi, kuma dama addu'a ai makamomin mene ce. To amma ya kar ki ƙara cewa kuma Afnan. In dai ba ni labari ya jikin naki. Ya jiki na ya warke har ma na fara zuwa school. Sannan ya albishirinka gora kanwata, fari ko ja? Fari tas. Ya magana mai ɗanyin murmushi daga can bangaren shi. Ya na iya wanka, wayyo Allah daɗi, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi. Sai kuma me kika iya? Ya na iya farfesun kaji, tuwon alabo, jalof ɗin taliya, na couscous, farfesun kifi, whatever. Kai amma gaskiya na ji daɗi sosai. Sai me kika iya kuma bayan nan? Ya kaga yadda Momi ta mai da ni wata kyakkyawa, kaga ciki na kuwa? Allah, har ba na son fita, saboda idan na fita sai kaga mutane suna ta kallo na. Wasu ma fa a makarantar mu haka suke cewa wai ina kama da yar fim. Sai kaga sun zo su yi ta daukar hoto da ni. What? Afnan, ina kayan da na baki na ce ki dinga sakawa. Yaya baya Ayyan bane ba? Ya ce wai in dai na sa su shi ba zai dinga fita da ni ba, wai ina kashe mishi kasuwa. Idan kuma ban saka su ba ko yaya, haka da za ka yan mata suna bin wai suna so su yi abota da ni.
ran Ayyan ne masifafin ɓaci, har bai sai lokacin da ya ce ina Ayyan ɗin, maza kirawo min shi ki bashi waya. To amma yaya na ji kamar ranka ya ɓaci, don Allah ka yi haƙuri ka ji. Shoto ki rufe min baki. Bicewa ta daga cikin ɗakin, har tana tuntuɓe saboda tsoron da ya bata. Kai tsaye ɗakin sai Sara ta nufa, a kwance ta same shi saman gado. Da sauri ta ce ya Ayyan gashi. Karɓa yana mai faɗin waye ne. Daga can ya ji ana mai faɗin ubanka ne. Cikinsa ne ya haurawa yana mai faɗin a babban ya ina. Dakatar da shi yana mai faɗin ban waya baka damar hana mata ta saka kayan da na bata na ce ta saka. Wallahi sun matallahi Ayyan ka guji haɗuwata da kai. Ya dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi kada ƙara ce mun yi haƙuri, ba na son ƙarya. Dama haka na ce ku dinga yi mata, ku da na ba ku umarnin ku dinga kula da ita. Shashashu shine za ku je ku dinga ɗauko magana. To wallahi kai da Amir din sai na yi maganin ku, kuma ku saurari zuwa nan. Haka yake ta magana yana balbalin bala'i, bai jira abin da zai ce ba, kice katse wayar. Sagowa Ayyan ne yana mai binta da wani uwar harara, idan ko ba ta ce da shi ufan ba, da sa ta karɓo yadda yake miko mata. Amai kuwa kallon shi yana mai faɗin kaga irin ta ko, ni ma ka ja min masifa, kai kaɗai kake kula-kulan 'yan matanka, amma yanzu ya ce mu biyu ne, wallahi muddin ya yi da ke ni sai na rama a kanka. Kyalkaciya ta da dariya tana faɗin ramuwa a kanwa. Isra ta faɗa. Ayyan kuwa cewa ya da shi sai dai ka rame, wallahi sai dai ka rame akan waccan figigiyar yarinyar, amma ba dai kai na ba, don ka san na fi ƙarfinka nesa ba kusa ba, kuma na fi ƙarfinka da ke ni. Ni ba wannan ba. Wai muna 'ya'yan sarakai, amma mu zama masu gadin waccan yarinyar, a hukun mu ai gadin mu sai mu ne za mu dinga gadi. Gaskiya ba za ta yi ba. Ihu kuma kake wannan bayan hari. A cewar Yusra kenan. Suna nan zaune suna wannan tattaunawar, suka ji Afnan ta kwala uban ihu. Da sauri kuma a firgice suka fice daga ɗakunan nasu, suka nufi inda suke jin ƙarar ihun nata. Ko da suka je, gani suka Afnan ta rungume wata 'yar matashi da yarinya da ba za ta wuce sa'ar ta ba. Wani kululun bakin ciki ne to karewa Aryan a makogwaro, domin shi har ya fara bacci. Ƙarar ihun nata ne tashe ta. Amina ya kalle tana faɗin to ta kuma wannan daga ina. Ce tana mai faɗin a shida ma zan sake ganin ki a rayuwata. Sannu da zuwa Allah na yi farin ciki Afnan, ashe kina raye? Na neme ki ban ganki ba. Tun bayan rasuwar siya Arif nake ta faman zuwa gidanku ina neman ki, ban ganki ba. Ƙarshe da na kira Anti Fadila, ita ce wai kina asibiti, kuma asibitin ma an sallame ki, ta kanta bata san inda ke ba. Ashe su ne suka kitsima dukkan abin da suka shirya ita da Kamal. Daga ƙarshe da yanzu kin ga yadda Allah ya da su. Na roƙe ki a madadin antina, dan Allah ki yafe musu. Wallahi kamun a rataye sai da suka nadamar abin da suka aikata. Dan Allah ki haƙuri kin ji, ki yafe musu. Sai ta ƙarashe magana tana fashewa da wani matsancin kuka. Abota ta yi tana mai faɗin ƙawata, ai ni ba na riƙo, tuntun da na riga na yafe musu, kuma mutum ya mun dan kansa. Ni alhamdulillahi ma na gode wa Allah, tun daga shi tun a duniya Allah ya saka min. Ƙawata ki gode wa Allah, hakika Allah ba ki tsautatar zuciya. Sai na ta faɗa tana mai share hawayenta ta ci gaba da cewa ki Allah ya zaɓe ki, wallahi kin ji daɗin ki ce alhamdulillahi. Haka ne Afnan, na gode sosai. Yanzu za mu koma. Daman na roƙi alfarma ne akan a kawo ni in ganki, shi ne aka kawo ni, kuma na zo na ga kina cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, da haka mun yanzu za mu juya. A'a ina za ki je, kuma don Allah ki zauna nan tare da mu, kin ji Zainab? Afnan kenan. A wannan lauyan ba zai taɓa bari na in zauna tare da ke ba. Kin gane shi wanda ya sa aka kawo ni? Ina gane shi. Tsaya in kira shi sai in sanar da shi. Na san ina mai magana zai yadda da ni. Ayya yana ji da ni. Da ya magana tana mai murmushi, wanda ya sa dimple ɗinta motsawa. Wayar Amir ta amsa. Ta kira lambar Aryan tana mai faɗin, hello yaya? Na'am ina jinki Afnan. Kai yaya, har yanzu fushin kake da ni?
dan Allah saki fuskar ka mana. Daga can bangaren ya ce, ya aka yi ne? Kai yaya, wallahi har yanzu baka saki fuskar ka ba. Gashi nan kana tambaya ta wayya akai? Bayan ka san dole na kira ka a duk lokacin da na ga dama? To shikenan kanwata, faɗa min ina jinki. Ya dan Allah ka bar ji a kusa da ni. Wallahi na ji daɗin zuwanta, ko ba na son ta yi nesa da ni. Ita ɗin masoyiya ce kuma ta gaske, haka zalika mai sona. Amma makance ce, wace ce kuma zai? Ya wadda ka sa ta taho a jirgi aka rako ta? Oh, wai kanwa Fadila? Gaskiya ba zai yi ta zauna tare da ke ba, kawai ta je ta cutar min da ke. Ya kamar ya ta cutar da ni. Ita fa ba makiyata ba ce, masoyiyata ce. Dan Allah ya kabarta. Dan Allah ya kabarta ta zauna da ni. Allah ba za ta cutar da ni ba, tana so na sosai. Kuma halin Zainab ba irin na Fadila ba ne ba. Dan Allah ya kai haƙuri kai min wannan alfarmar. Anya kuwa? Ya magana daga can bangaren yana mai tantama. Kai yaya dan Allah fa nace, dan Allah. Ta yi magana tana marmarce mashi kamar za ta yi kuka. To shikenan, amma da sharri ɗaya. Muddin na ji wani labari ko kuma ta saki zubar da kwalla, to wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanta. Kuma ya yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Iyaye na ji na amince, kuma insha Allah babu abin da matar ta bata min rai yaya. Mani ma fa ina son ta yaya. Au, da ni da ita ke haɗa soyayyar mu? A yaya. Waya ya isa ya haɗa soyayya ta da kai? Ai kai ɗin da daban ne a cikin zuciyata. To shikenan. Maza ba wanda ya kawo ta wayar. Mika masa tai, suka yi magana da bata san abin da suka ce ba. Daga can ya ji yana mai faɗin. To bawa momi wayar. Ita ma bata san abin da suka ce ba. Bayan ne sun gaisa da wayar ta fito daga cikin ɗakin. Sai da suka gama wayar sannan mu ta kira ta damƙa mata wayar. Da ma ta ji ta maida wa Amir wayar shi. Abin da ya ce to fa wannan magadin ta zamu yi? Mu kan muna cikin rayuwa. Wallahi ni abin nan ma har ya fara bata min rai. Ya magana mai fada a cikin ɗakin su. Kama hannun zai afnan tai ta ja ta har gaban momi fuskar ta dauke da murmushi. Bayan ta gabatar da ita ne gaban momi suka kaisa, sai ta kama hannunta ta shiga bedroom ɗinta da shi. Murmushi zai tai tana mai faɗin Afnan, dama kina da wasu dangi ne da suka rage miki a duniya? A'a, amma me kika gani? Afnan ta tambaya tana mai kallon si. To waɗannan mutanen fa, da kuma shi wancan da cikin kira yayanki. Zainab kenan. Wannan dogon labari ne, amma karki damu. Yanda bari in je in kawo miki abincin da na girka, ke ma ki ci. Afnan, ke ce kika iya girki? Jam, lallai Allah mai girma da iko. Lallai Allah ya nuna mana ikonsa anan. Tabbas zarban waɗannan mutanen ne da aka kashe siya a Arif. Lallai gaskiya ya Arif. Dan da a ce har yanzu kina tare da su, da ba lallai bane ke waɗannan autarin abubuwan da kika ce kin iya. Kawata na taya ki murna. Zainab ta yi magana tana mai murmushi. Sai dai a bangaren Afnan haɗa rai tai tana mai faɗin. Kawai ke kuma sai kira ni da wata yar uwarki, ki ji ki fa. Ki kira ni da yar uwarki mana. Ni ba na son wannan kawar. Murmushi zai tai tana mai faɗin. Irin wannan karama haka? Na gode sosai yar uwata. Allah ya bar mu tare. Amin sun amin. Yanda bari in je in kawo miki abincin. Daga haka ta fice daga ɗakin ta nufi kicin. Tana zuwa ta zubo mata farfesun kifi wanda ya sha kayan haɗi sai faman tashin kamshi yake. Bayan ta zubo ne ta komo ɗaki. A zaune ta tarar zuri a bakin gado. Da haka ta shinyo mata tebur ta ɗora mata farfesun da ta kawo mata. Sakowa Zainab ta yi tana mai faɗin. To bari mu sako mu ci. Taɓara tana yar dariya. A lallai kam ɗaki ci. Zan ci girkin manya. Sakowa Zainab ta farar da ci a ƙasa ta soma ci. Faracin take da wuya ta ce Afnan, Biliso da Allah da gaske yace kika wannan girkin ko da wasa yake ba. Allah da gaske ni ce. Momin nan ai mutum ya girki ce. Ba abin da bata koya min ba, ta koya min abubuwa da yawa. Kai amma fa na ji daɗi sosai. Naga Afnan kin ƙara fari sosai. Kin ƙara kyau da ƙwarjini. Wadan Allah faɗa menene sirrin? Ai wannan da aikin momi ne. Wallahi ina tunanin ma haka kaɗan ne a cikin gyaran da ta ce za ta yi min. Dan ayar da ta faɗa min ta ce idan yaya ya zo sai ya yi mamakin gani da. To Afnan waye kuma wannan yayin da na ji tun da suke ta fama faɗa shi? Yaya Aryan mana.
shine wanda ya sa aka kawo ki waje na. Sare ido waje Zainab ta yi cike da madaukakin mamaki ta ce, kai dan Allah fa. Wallahi gayan nan ya haɗu. Ni na rasa mata yadda zan kwatanta miki kyawunsa. Harara Afnan ta watsa mata tana mai faɗin. To sai me idan yana da kyau? Ni shinka. Ki daina mun wani taɗin mijina a gabana. Ga mamakin Zainab ta kalle ta ce, miji kuma? Yaushe aka yi auren? Ki ma fa kin san na san inda mijinki ne. Da babu yadda za a na dinga faɗar haka akan shi. Ki haƙuri, kin ji koyar uwata? Babu komai zai. Na san rashin sani ne da har yasa kika faɗa haka. Afnan ta yi magana tana mai kwashewa da dariya. Sannan ta ce, amma Afnan. Nan Afnan dai ta kwashe yadda aka yi ta fata labari. Tun daga lokacin da Kamal ya ɗauke ta daga asibiti ya kai ta har wannan daji. Kayo zuwa inda suka haɗu da Aryan. Har izuwa kai ta masarautar Manami da yi. Kawo izuwa yanzu da take ba ta wannan labarin duk sai da ta zayyana wa zai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Afnan abin da ya faru kenan. Allah sarki kawata. Gaskiya kin ga jarabawa iri-iri kuma kala-kala haka zalika daban-daban. Amma babu komai. Dama Hausawa suna cewa ƙarshen alawa ƙasa. Muddin nisan jifa to wata rana sai ya faɗo ƙasa. Yanzu kan alhamdulillahi da Allah ya haɗa ki da dakta. Kuma ina miki fatan alheri. Yanzu kenan Afnan kullum sai kin je makaranta? To ni idan kika je kuma ta zan yi fira sai dai kila in tabbaci ko? No aike ma tare za mu dinga zuwa makarantar. Babu damuwa zan faɗa wa yaya cewa a saka yake ma. To amma Afnan ba mu dora musu nauyi ba kuwa? Babu wani nauyi da zaki dora musu. Shi fa an yi kiyasin cewa wai ba a san adadin dukiyar shi ba. Shi kan shi da yake da dukiyar ma bai san adadin ta ba. To ta yaya zai damu bayan ya yi mana ɗauniya? To shikenan Afnan. Duk da kika ce haka za a yi yar uwata. Yawa to ko kefa kin ga wallahi har na ji daɗi da na ji ni ma zan samu yar uwa da zamu dinga zuwa makaranta tare da ita. Yan dai bari na tashi na shirya. Ayyan zai kai ni ko kima za ki raka ni sai mu tafi tare ko? Zan je mana. Idan ma na zauna a nan to da zan yi fira. Kin ga ma dama na ce ina son zan kira Ami idan na sauka, Umma idan na sauka. Wallahi gashi gaba ɗaya na manta ban kira ta, fara wayan mata dauke. Dan jona mun caji na dan samu don wayata ta mutu. Okay? Ya kamata dama aiki kira ta kuma ni ma sai mu gaisa da ita. Bari na saka miki cajin. Daga haka Afnan ta wuce falo. Bayan ta fice ne sai ta kalli sama. Ta daga hannayenta sama tana mai faɗin, alhamdulillah ya Allah. Mun gode maka da ka kawo mana wannan lokaci da zan ga farin ciki a fuskar Afnan. Hakika wannan rana ba karamar rana bace a wajena, wacce na daɗe ina son gani. Ya Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan lokacin. Allah ka dawo mana da farin ciki a saman fuskar wannan baiwa taka har ƙarshen rayuwata. Na gode maka Allah da ka sa aka yi wannan aiki lafiya, aka gama mata lafiya. Da na gama godiya ta sauke hannayenta ƙasa, fuskar ta ɗauke da mai ta ci murmushi. Ƙwallon ta tara a idan ta ce ta hau kokewa. Afnan wadda ke tsaye a bakin kofa tana jin duka abin da zai take faɗa. Wasiraran hawaye ne suka zo mata daga cikin idanunta ita ma. Ta rasa na farin ciki ne ko na baƙin ciki. Ita kanta ta san har ga Allah Zainab tana bala'in santa. Kasar juriya ta yi da tsayuwar da ta yi, da ta ƙara so da gudu cikin ɗakin ta rungume ta. Wasu ta ɗauki da murmushi tana mai faɗin, na gode yar uwa, Allah ya nuna min ranar aurenki. Amin Afnan. Amma yaushe za mu sha shagalin bikin naku ke kuma? To ya dai ce sai mun kuma masarauta, dan a can ne za a yi bikin, a haɗa dina da kuma walima. Ta faɗa tana yar dariya. Ni da ban da ko saurayi Afnan. Ai za ki samu ke mazi. Wannan kin naki ai ba zai tafi a banza haka kawai ba. Amma dai kin san duk kyau na ai ban kama koda kafar ki ba ko? Babu wani. Kin ma fi ne kyau. To shikenan Afnan. Na barki da musu, ni bari in dauki ladan. Inda dan Allah ki je ki shirya, ki yi wankan nan kin ji ko? Sai mu zo mu tafi. To shikenan bari in shiga in yi sauri in fito. Jim kaɗan sai ga Afnan ta fito daga wankan. Yana fitowa ta zo ta a bakin madubi. Ita ma ta shiga don gabatar da wankan.
Afnan kuwa ɗaukar mai ta shafa game da ɗaukar turare ta feshe ilahirin jikinta da turare ba ta ƙara shafa komai ba. Ta nufi inda durowar ta take. Rigunan da Aryan ya bata ta ɗauko wata pink color, sannan ta sa hijabi gami da niƙabi ta ɗaura fuskarta. Bayan ta gama ne ta saka safar hannun ta kafa. Sai ga Afnan sak balarabiya, ba za ka iya ganin komai na jikinta ba face idanunta. Shi kanshi a wajen idanun nata sai da aka sa wani net mai ɗan raga-raga yadda dai ba zai hana ta gani ba. Ko da zai ta fito daga wanka, Jiris ta tsaya tana kallon ikon Allah gami da faɗin, lafiya na yana kallo na? Kawar baki taɓa gani na ba? Afnan ta yi magana tana mai ƙarewa zai kallo. Lafiya mana, amma abin da ban saba gani ba shine yau nake gani Afnan. Ke ce kin ganki ko yadda kika kuma? Wallahi kamar baki bakin wani canza. Zai kenan. Ai da ma ana girma ana daɗa hankali. Lalle kam na yarda tun da gashi na gani a wajenki. Da ƙara shi magana tana mai zama bakin madubi. Zan fita falo. Idan kin gama ki duba kwaba, anan zaki zaɓi kayan da za su yi miki sai ki saka. Dan Allah kada ki ɓata lokaci ki fito kin ji ko? Muna nan muna jiran ki. Oke to sai na fito. Daga haka Afnan ta fice daga ɗakin. Ta bar zai tana mai shafa mai. Shigar da madaukakin mamaki wanda ya kasa boyuwa a saman fuskarta. To ma sauraro. A yi haƙuri mu dakata a nan duba da halin lokaci. Sai a tara shi na gaba da ta kaya cikin labarin da muke kawo muku na Afnan mata maza, wanda Hafsat Umar Dangore ta rubuta, ni kuma Bakasar nake kawo muku shanar channel tamu ta Hausa Nolbe TV nake cewa idan wannan ne farkon zuwa a wannan channel tamu to sai ku danna mana subscribe sannan ku tauna alamar ƙarshen ba to ya riga sadda ku da sabon shiri, kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan ku sha na bidiyon ga abokanku da Facebook, sannan kuna damar ajiye rayu korafi ko ba a kuma sashen gabatattun da muke kawo muku. A huta lafiya.